ya sirrillah Allah la ilaha illallah shehu bayi shugaban farin tafiya da wasu bayi ya shugaban farin tafiya da wasu bayi shugaban farin tafiya da wasu bayi bismillah sarki Allah kaligina wanda shi kadai ya shirya rabbana ka bani basira in yabona don na kara samun shirya da wasu bayi sirrillahi shugabana wanda shi kadai ne shirya mai gida ka yi mini iko in yabanka don na kara samun shirya shehu bayi shugaban farin tafiya ga wasu bayi shehu bayi sirrin lahi ya habibi kai kadai kake yin tafiya wanda duk ya zo kyale shi ya fi shehi don hakan ya samu tafiya wanda ya kibin kai faɗi ya habibi babu shi fa bayan tafiya shugaba abin kauna ga sha habibi kai kadai nake son ya ba shehu bayi shugaba mafarin tafiya da wasu bayi ya habibi ya zirilla shugaba na son ka shi kadai ne shirya ka ji samun mai kulliya shugaba na sai da son ka ne zani raya duk abin bukata kai ne ya habibi kwakibin ka ya faɗa kaya na yi godiya ba shakka na rike shehu gani na yanzu na san shirya shehu bayi shugaban farin tafiya ga wasu bayi godiya muke yi kaunu babu shakka tun da mun bishe yin shirya mai gida abin kaunata shugabana wanda shi kadai ke shirya shan habibu sirrin lahi jarumi na kai kadai ake bi a raya don hakan muna kaunar ka shugabana shehu baya kai dai na rike shehu baye shugaban farin tafiya ga wasu bayi la ilaha illallah ya habibi kaji shugaban kaunu duka shugaban mu mai kulliya ya habibi son ka shi kadai ne warka al'umma ku gane hanyar yin biyar ku gar ku je ku fada halaka na kiran ku ya al'umma ku zo ga hutu mai tabin su shine shar'a shehu bayi shugaban farin tafiya ga wasu bayi rabbana ka kara salati gungune na shugaban mai shabbaki alayhi sahabbai ka saka har da matansa duk diyansu sun yi aiki dukkanin masoya nasa mabiyarsa dukkanin sun yi aiki ga wasu bayi mun gode shugabana wanda shi kadai ne shari'a shehu bayi shugaban farin tafiya ga wasu bayi na tuwa na labbaika ya gani na shehu ahmadu tijjani shugaban abin sama kai ne har kasan kai ne dukkanin abin son kai ne Issiya habibi ni ne na gode wa shehu ahmadu tijjani mai gida abin so kai ne mai gida na zuciyar ka kai takka ma shehu bayi shugaban farin tafiya ga wasu bayi na yi gangara baburki za ni dukawa kun ka shehu ibrahima kaulayi muna kaunar ka mun yi godewa ya gunin mu ibrahima shugaba muna godewa mun yi godewa shugaban mu ya barhama kai ka zo cikin al'umma kai ka zo jinni kai ka zo ruwan sha namu ga wasu bayi shugaba mafarin tafiya ga wasu bayi duniya na wata hanya banda ku ne sarki sanusi gani ne shehu nasara ta kai ne hikima ta kai ne ubangida na kai ne duniya gaba ɗaya kai ne lahira kai ne dukkanin abin sun kai ne in na samu soyayyar ka ba na san komai duniya haɗa da kiyama ga wasu bayi shugaba mafarin tafiya ga wasu bayi na yi godiya na ƙara abin kashe yi abdulaziz kai oga ne adini ga shehu habibu na godewa duk abin bukata kai ne na mara da birnin nijar na godewa duk farin ciki na kai ne shugaba abin kaunata jarumi na son ka ce kaɗai ne tsani shehu bayi shugaban farin tafiya da wasu bayi shugaban farin tafiya da wasu bayi Allah la ilaha illallah shehu bayi shugaban farin tafiya da wasu bayi ya shugaban farin tafiya da wasu bayi shugaban farin tafiya da wasu bayi bismillah sarki Allah kaligina wanda shi kadai ya shirya rabbana ka bani basira in yabona don na kara samun shirya da wasu bayi
sautin baka jin kira.